Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je wata kungiya a jihar Kano ta shirya addu'o'i na musamman domin samun nasarar shugaban kasa Bola Tinubu da Sanata Barau Jibrin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gabanin zaben 2027 wata kungiya a jihar Kano ta gudanar da addu'o'i na musamman kan 'yan siyasa a jihar karkashin jam'iyyar APC. Kungiyar mai suna Tinubu Barau Ata Movement ta shirya addu'o'i a Kano domin samun nasarar shugaba Bola Tinubu da Sanata Barau Jibrin. An gudanar da taron ne a gidan Babaliya Kurna, inda malamai da magoya bayan APC da kananan hukumomi 44 suka halatta kamar yadda yake a rahoton Punch. Malaman sun kammala karatun Alkur'ani tare da addu'o'i na musamman domin Tinubu ya samu wa'adi na biyu da burin gwamna na Barau. Sun yi addu'a ga zaman lafiya mai dorewa, ci gaban tattalin arziki da ci gaban kasa da tabbatar da kwanciyar hankali a Najeriya baki daya. Daya daga cikin waɗanda suka shirya addu'o'in, sai Oluronsaya, ya ce an shirya taron ne domin tallafawa sake zaben Tinubu da burin Barau na zama gwamna a 2027. Shugaba Tinubu ya yi abubuwa da dama cikin shekaru biyu: aikin hanyoyi, saukar farashin kayan abinci da kokarin kawo tsaro. Shehi ya kara da cewa abubuwa da suka dade suna damun jama'a kamar tsaro da tsadar rayuwa sun samu gyara cikin 'yan shekarun nan. Ya kara da cewa muna da abin da za mu gabatar da shugabanmu domin wa'adi na biyu. Jama'a za su ga al'ajabi idan aka sake zaɓarsa. Shehi ya bayyana cewa Barau shine mutum mafi karfi da zai iya karbi iko daga hannun jam'iyyar NNPP a jihar Kano a babban zaben 2027. Jagoran malaman Saminu Khalid Abdullahi ya ce TBA sabuwar kungiya ce da aka kafa domin tallafawa Tinubu, Barau da Ata. Saminu ya kara da cewa burin kungiyar shine haɗa kan jama'a domin tallafawa gwamnati da karfafa zumunci gabanin zaben 2027 mai zuwa. Bayan addu'ar, an yanka rago a matsayin hadaya domin neman nasara ga Tinubu da Barau a zabe mai zuwa. A Kano, magoya baya na tallata Barau a matsayin dan takarar APC mafi karfi za ta iya fuskantar NNPP a zaben 2027. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura.